Lafiya kuwa? Kai ya kamata mu magana. Ba lafiya? Ba lafiya ba. To ya me ke damun kan haka? Yawwa to a tutun da ake haka shi Aure ke. nake so. Aure dan baba? Dan faɗa mun daura. Ai wannan magana da ka zo da shi dan baba. Kace aure kake so dan baba? Baba. Aure kake so? To amma dan baba aure ai sai an shirya. Amma ba wannan ba ma tukun. Wace ce kake so ka aura? Kaka. Wace kakar? Kaka. Kaka dai tawa? Dan ubanka uwata za ka aura? To ni ma ba uwata ka aura ba.